ne makai da gewar mata ne Halima gimbiyar mambila na Atiku jaganya na Waziri son kowa faɗa da ke ba za ya iya ba faɗa da ke hajja ba za ya iya ba mai girma coordinator jaganya coordinator kin buga kin bar su Allah ne gatanki Allah ne ke baki hajja Halima in garba taka lafiya momi zauna lafiya momi hajja Halima ne ya taraban nan yiwara taraban nan tamisan taraban nan sakanyar taraban nan yiwa ce muke kallo yaki ka haska pdp taraba duka ta amsa gashi kamar ke casa mai gona da kayansa ga taki a hannunsa sai shuke a gonarsa mu ko ke kati yancin mu a hannunmu sai mun binne apc sai mun gode apc domin sun yi zalunci mulkin so da lalace Allah kawo PDP Allah duba PDP Allah haska PDP Allah share kukanmu dan daraja na manzanmu Allah ba wa dadinmu shi zai ba mu haƙƙinmu zai kwato da yancinmu Allah ƙara da afa mai dan darajar sunanka ya Allah razzaku ya Allah maliku ya Allah kundusu ya Allah salamu ya Allah ramanu ya malikal mulki tutal mulki ya Allah Allah ba wa dadinmu wazirin addawawanmu Atiku Abubakar nan dodon ya maza kake dadin Najeriya wazirin addamawa Allah ya ba musa Allah ya samu dace amin 081 48 95 91 97 hautar Naziru waka ake faɗi na Kanawan Dabo sarkin waƙar Yawunde.